Ku karkaɗa kunnuwanku ku saurari labari daga Mus'ab. Ai kana da ji na ko? Na gaya maka. Ina jin kiran ke daɗe. Haba, yau kwana nawa? Kwana ɗaya har 35 a ce baka zo wurina ba? Muna tare? Wani irin abu ne? Kullum idan na maka magana sai ka ce zaka zo. Kai na fa gaji fa. Gaskiya in baka so na kawai ka gaya min. Ya za a ce kai baka zuwa gidanmu yau wurin wata 2 ba kaɗan. Kamar yadda na gaya miki gaskiya ki haƙuri, ba wai zuwa ne ba na son na yi ba. Abubuwa ne suka ɗan min yawa, amma insha Allahu zan zo. Aminu yana kallon gashin hammatarsa dan ya san akwai matsala, dole sai ya je da shi a haka wajen budurwarsa. Ba wai insha Allahu za ka zo ba, ni so nake ka gaya min yaushe za ka zo. Kai, ni fa na yanke hukunci gaskiya yau za ka zo. Yau dinnan nake so ka zo. Ka ji ni ko? Ki yi haƙuri, zan zo insha Allah. Bayan isha'i zan zo. Sai ya kashe waya ya fara kallon jikinsa, yana ganin hammatarsa, yana tunanin yadda zai warware wannan matsala. Domin ya kasance wannan gashin hammatar yana takura masa, kullum sai ya fito, kuma yanzu abin ma ya yi kamari domin yana aske shi cikin ƙanƙanin lokaci sai kaga ya fito, kamar cikin awa 1 sai kaga ya fara tsirowa. Saboda haka sai tashi ya shiga banɗaki ya buɗe hammatarsa. yana kallon hammatarsa yana iwa. Na shiga uku. Wa me yake faruwa? Mutumin ku sai ya ɗauko sheba amma bai daina kukan ba. Yana ƙoƙarin aski kuma yana kuka. Idan ya tuna da budurwarsa cewa yau zai je kuma za ta gansa ya yi zufa a wurin hammatarsa, sai ta jin kuka yana ƙara ƙaruwa. Aminu, kai Aminu kenan. To a takaice da yana ta kuka, sai ya ci gaba da kuka sai ya gama ya fita. Wai wani kaya zan sa ne, kun saka wannan milk color ɗin, kai ba zai ba. Za ta gani gwanin sa kaya mai duhu ko? Barin sa kaya mai duhu. Wannan saka kaya mai duhu kuma hammatar ba za ta gani ba sosai tunda kaya yana da duhu. Barin sa dark blue ɗin can. Sai ya saka ya fesa turare sosai, yana tabbatarwa komai ya hau inda yake. Ya feffesa, ya karkata hularsa, ya gyara ta yadda yake, ya daidaita komai nasa. Dama na gaya muku gaye ne sosai. Saboda haka ya gama shirye-shiryensa da duk abubuwan da zai yi, sai ya tattara inasa ya fita daga cikin wannan ɗaki, ya shiga cikin motarsa ya kutsa, sai ya isa gidan wannan budurwa. Suka fara hira. Kai kyau gaskiya. Ka tuna lokacin da muka fara haɗuwa da kai, irin shigen kayan nan mai duhu ka sa. Kai kyau. Allah ko? To aiki ma ki kyau sosai, ki yayi sarauniya ce sosai da kyau. Banda ziga fa Aminu. Da gaske nake. Da gaske? To na gode sosai. Godiyan me zaki, mutum da ke tawa ce. Allah ko? Aminu kenan. Kai, wai tunanin me kake ne Aminu? Tun ɗazu da ka zo na ga kana ta tunani, kana ta kalle. Masu kallo da sauraron mu, Aminu ya fara jin zafi kuma zufa a wurin hammatarsa. Sai fara sosai. Kai babu tunanin da nake ba, babu wani tunani, kawai dai kai yau yana zafi ne. Baby, zafi kake ji? Duk wannan AC da muka kunna? Hammatarsa ta ji zafi nake ji, amma babu, kake damu, babu matsala. Kake damu, zafi nake ji amma babu matsala. Idan baka da lafiya ka gaya min, ko dai zazzabi gare ka ne? Sai ya ɗaga hannu ya so sake. Kuma bata kula da wani zufa ba fa, ita kawai shi take kallo, babu ruwanta da wani kallon hammatarsa ko wani abu. Sai ya tunani ya ce kai barin gaya mata, ai babu komai. Baby, wato kina ji na hammatata ɗin nan tana jiƙewa ne yanzu. Kamar ya mai Amin, me ya faru ne da kai? Baby, gaskiya ina fama da wata matsala ne. Hammatata gashinta baya daina fitowa. Kwanan nan ban san me ke faruwa da ni ba. Na shiga cikin kunci fiye da yadda baki tunani, kuma ban san yadda zan yi ba, shi yasa. Haba mai Amin, shine ka takura haka? Kakka damu, ba komai.
Allah ko sai ya gyara zama. Shi yasa fa nake son ki fa. Gaskiya ina son ki, kina da fahimta sosai. Haba kai da gaye ne ma, ƙanshi fa kake idan ba. Suka yi ta hira, washe gari ya shirya ya tafi asibiti. Kuma ka ce baka jin zafin komai. To daga ɗaya hammatan gani? Dan motsa ta a hankali. Haka? Haka yayi. Wannan likita ya ci gaba da duba wannan yaro Aminu, yana duba sa yana rubuce-rubuce, haka ya yi wannan test ɗin, ya je a kuma yin wannan test ɗin, har ya tattara bayanai kuma ya gaya wa Aminu cewa akwai wani sinadari na protein a cikin jikinsa mai suna keratin, wanda shine yake taimakawa wurin fito da gashi da kuma farce a jikin ɗan adam. To nasa ya samu matsala ne, sai ya kasance jikinsa yana samar da wannan sinadari fiye da yadda ya kamata. Hakan shine ya jawo gashinsa yake tsirowa fiye da yadda ya kamata. Matuƙar bai sha magani ba wanda zai dakatar da keratin ɗin ko kuma ya dakatar da fitowarsa, to dole hakan zai ta faruwa da shi. Saboda haka sai wannan likita ya rubuta magani ya basa wanda zai ringa amfani da shi wurin dakatar da wannan gashi ya zamanto gashi dai yadda kowa nasa yake fitowa. Ma'ana dai ba wai kwata-kwata za a dakatar mai da wannan sinadari na keratin din ba, domin idan aka yi haka ai kwata-kwata gashi ba zai ringa fito masa ba, hatta ma gashin gemunsa da girarsa duk zubewa za su yi. Saboda haka likitan kawai daidai wannan wanda ya yi yawa za a dakatar, sai a ban masa ragowar. Bayan likitan ya rubuta magunguna ya gaya masa ƙa'idoji na shan wannan magunguna da kuma abin da ake so ya ringa yi da wanda ba a so ya ringa yi, sai wannan yaro Aminu ya karɓi wannan magani ya tafi gida abinsa. Da ya je gida wannan karin sai ya sanar da mamarsa abin da ke faruwa da shi, ya kuma ce ta taya shi da addu'a wannan larura tashi ta yayi. Ta ce babu matsala, insha Allahu zan taya ka, Allah zai yaye maka in Allah ya yarda. Daga nan kuma Aminu duk wasu miyagun abubuwa da muka zayyana muku a kashi na farko na wannan labari, sai Aminu ya ƙoƙari wajen ganin ya daina yin su. Ma'ana sai ya daina girman kai yadda yake, ya zama kamar kowa. Ya tafi masallaci ya daina shimfiɗa dadduma saboda wai wacce ta yi datti ko kuma baya son datti, kuma ya zamanto yana kallon kowa da daraja. Sai dai akwai matsala guda ɗaya. Idan za ku yi tuna a kashi na farko na gaya muku cewa ai Aminu ya kasance 'yan unguwarsu suna tsokanar shi, wai gaye waje fes ciki kuma sai a hankali. Saboda haka sai tsaya ya yi tunanin yadda zai yi, sai ya ce to bari in je dai gaskiya an gaya wa kowa da kowa abin da ke faruwa, in ba aka ba mutanen na daina ni za su ringa yi. Duk da yana ganin sa da daraja, amma ina sai ya je so ke wanke kansa wannan karin. Saboda haka sai ya tattara wannan takardu na asibitin nan da aka bashi, sai je ya same su ya ce ya jama'a, na sani cewa kuna tsokana ta, kuna cewa wani kazami ne, ashe kawai a waje ne amma a ciki sai a hankali. To ina so ku sani hammatan nan tawa ba na wasa da aske ta da kuma gyara ta, kuma ina so ku sani cewa lalura ce. Sai ya nuna musu wannan takarda ta asibiti. Sai wani daga cikinsu ya ɗauki wannan takarda ya karanta wa kowa da kowa, ya fassara masa. Sai Aminu ya ci gaba da cewa duk wanda bai yarda da ni ba, so ga hammatattawa na ɗaga ta, kowa ya gani. Ya ɗaga sosai, kowa ya kalli hammatan nan, ya ce to ni kullum fes-fes nake, ba ni da ƙazanta kuma ba na wari. To amma duk wanda yake inkari ko kuma bai yarda da ni ba, shi yanzu ya cire rigarsa kuma ya nuna mana hammatar tasa, kuma in so samu nema a shinshina a ji. Ni ga tawa nan, duk wanda yake so ya zo ya shinshina ya ji. Duk abin da ya ji na yadda ya ta ce min abin da ya ji. Mutane suka ce a kai Aminu gaskiya ba za a haka ba, ba za a haka ba, mun yadda larura ce, ai larura ce. Aminu ya san cewa ina duk wanda ya daga matarsa a wurin nan sai a hankali. To haka dai Aminu ya koma gida ya ci gaba da shan magani. Yana shan magani kaɗan wannan cuta tasa tana warwarewa kaɗan, kuma ya gyara mu'amalarsa gaba ɗaya da mutane kamar da na gaya muku. Wannan magani ya taimaka masa sosai wajen ganin wannan sinadari nasa ya fara saukowa, yana saukowa har ya dawo na kowa da kowa.
Sannan kuma Aminu ya kasance yanzu yana fita sosai waje, duka abubuwan da ya saba yi a da ya dawo da su. Sannan kuma mutane suna ganin darajarsa sosai, ya dawo ana kiransa har ila yau Aminu ɗan wanka. Zo ku ga farin ciki a fuska Aminu, na yau daban na gobe daban, yana ta farin ciki, yana ta zuwa wurare da shi da abokanansa ana tattaunawa a unguwa, ya zo ya kira budurwarsa domin ya ji daɗi sosai yadda ta ba shi ƙwarin gwiwa kuma ta fahimci yanayin da yake ciki. Duk shi ya jawo ma har ya je ya ɗauki matakin da ya ɗauka a yanzu, domin inda a ce wannan budurwa ba ta yadda ba, kai da Aminu zai ji haushi, zai yi nadamar abin da ya yi sosai fiye da yadda ya kamata. Bayan shekara 2 da faruwa wannan al'amari, sai ya kasance gaba ɗaya Aminu ya warke daga wannan larura tasa. Ba a jima ba wannan budurwa tasa ta ce ana buƙatarsa a gida ya turo. Aminu ya murna sosai domin duk duniya babu wadda yake so irin wannan budurwa. Sai Aminu ya tura iyayensa, aka je aka yi magana da iyayen wannan yarinya, aka tsaye da komai da komai, aka yi musu baiko da wannan yarinya, aka kuma sa rana cewa za a yi auren bayan shekara 1. Mutumin ku yana ta farin ciki, yana Allah ma wannan shekara 1 ta yi ta zo. Saboda haka sai ya ringa zuwa gidan wannan budurwa tasa akai-akai, suna zuwa suna soyewa, kuma rayuwarsa ta inganta sosai. Bayan da shekara 1 nan ta zagayo, sai aka ɗaura musu aure da wannan budurwa tasa. Ya ji daɗi sosai. Zo ka ga yadda aka yi biki, kuma duk abubuwan da Aminu ya saba na tsafta a lokacin ma ya fara yin su, ma'ana ya ƙara ƙaimi sosai fiye da yadda yake dama. Domin kuwa yanzu ma sai ya kasance cewa in zai fita kullum sai matarsa ta ce, kai anya ba wata kishiyan za ka mun ba, yadda kake kwalliyan nan, kake gyara jikinka ɗin nan, anya. Kuma fa masu kallo da sauraro ba haka bane ba, ya iya tsafta ne kawai, tsaba tsafta ne kawai, baya son wani ƙazanta da sauransu. Kuma in dai ka saba tsafta dama, to haka ne, ko ana hama za a hama ta sai ka yi wannan tsaftar. Kun san wasu za ku gan su da suna da tsafta, amma kuma idan suka yi aure sai su dawo gidadawa babu tsafta, kullum ga su nan za ka gan su da gaja. Kuma idan aka tambaye su sai su ce ai su sun riga sun girma, ko kuma ai su yanzu dattijai ne, ko kuma kaza, duk wani shirme dai za ka ji suna cewa. Kuma alhalin ba su san cewa ita tsafta ba ruwanta ba da kai ƙarami ne ko babba ne, ko kai ba gidaje ne ko ba gidaje ba ne, kawai abin da ake so ka ringa tsaftarka. Kuma kwata-kwata mutum bai kamata ba da ransa da lafiyarsa ya ringa bari yana wari, kwata-kwata wannan abubuwa ba su dace ba. To shine dalilin da yasa kuka ga Aminu shi ya ɗauki mataki, kuma hakan ya masa kyau sosai. Kuma sannan mun sani ma a addinin musulunci cewa ita tsafta tana daga cikon imani. Matuƙar kaga kana ƙazanta, to gaskiya imaninka yana da alamar tambaya. Allah ya sa mu dace. To masu sauraro, fata an nishaɗantu, da Allah ka amanta a danna mana like da subscribe, sannan kuma a kaɗa ƙararrawa domin a sanar da ku idan mun sake saken wani labari mai daɗi. Za ka iya rubuto comment domin ka faɗi ra'ayinka dangane da wannan labari da ka ji. Kuma sannan ga duk wanda bai kalli kashi na 1 na wannan labari ba, to gashi nan ka danna ka kalla, za ku gan shi a screen na nuna muku, ku danna ku kalla yanzu. Na gode sosai.